Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa kwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓilla. Ita kuwa zuciyar ta alkairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa kage. Ko shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba. Wato Allah ya ƙara baba lafiya da nisan kwana. Dan da bai dawo gidan nan ya fito da tsare-tsaren nan ba, da gidan nan sai ya lalace wa bugawa a jarida. Kana nufin murna kake kenan ko? Saboda an sa babban yaya aikin wahala. Murna nake yi, kamar yadda kai ma kai murna lokacin da ya kare dokar mahaifinsa. Wai ga ma na yi murna lokacin da ya kare dokar baba. To ni ne na ce maka murna nake yanzu da aka hukunta shi? Gashi nan kana cewa Allah ya ƙara baba lafiya da nisan kwana? Tunda baka ji daɗin addu'ar ba, kai sai kai masa wacce kake da fata a kansa. Amma ni babu wanda ya sana nuna goyon baya akan gyaran da baba ya kawo a cikin gidan nan. Kaga malam, duk kwana-kwanan ka sai na je na gaya babban yaya abin da ka faɗa. Ka faɗa masa har abin da ban faɗa ba ma, in ya ga dama ya ɗauki da Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro. Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance. Waye iya aiki zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi. Da zan baka shawara ka ji, da ka bar wannan aikin yanzu, ka je ka yi wanke-wanke, ka yi sauran aikinka, in ya so sai ka dawo kai wannan. Amma fa shawara ce, in kaga hakan yayi to, in kuma kaga bai yi ba sai ka yi yadda ka so. Dama kada ka gama gyarawa ne a zo kuma a ɓata, kaga kuma dole sai ka dawo ka daɗa gyarawa. Amma fa shawara ne, in kaga yayi ma. Well, the ball is in your court. Ci gaba. Gaskiya ba zai yi ba, tunda na fara sai na karasa. Ba zai yi in yi aiki biyu a ɗaya ba wallahi, kuma jagwalgwalawa zan yi in tafi in ba da wuri. Allah kai, ni wannan abin fa na rantse da Allah da sa hannu, wallahi tallahi asiri ne, kuma ni da kaina zan karya wannan asirin da aka mana ni da mahaifina, wallahi. Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro. Allah malam, wannan wani irin rashin mutunci ne? Kawai ka zo kawai ka ajiye min abin ba magana mai daɗi, wannan ai rashin mutunci ne. Haba mamma, daga na taimake ka, wannan fa aikinka ne. Kai ya kamata a ce ka bi gidan nan kurfa duk inda aka ci abinci da kwano ka ɗauko ka zo ka wanke. Amma dan na taimake ka na ɗauko maka shine ne maka laifi. Na gina je na ɗebo. Ko dai kai ne ka sa ni aikin, ai gulma ce ma ta sa ka je ka tattaro wannan. Allah ya raba ni da ita gulma ba. Amma a matsayina na ƙwararre a wannan harkar, dole in gaya maka gaskiya. Kuma dan na taimaka maka, ai ba laifi ba ne. Za ka hau faɗa kamar zuciyarka za ta fito. To ba na so ka zo ka faɗa man ɗin, kawai ka je zan yi aiki na. To Allah ya baka haƙuri. Yanzu abin da ya rage maka, do Allah ne fita zan. Duk inda ake wanke a kicin ɗin nan tas
do Allah do annaba ka wanke banda a maja banda son zuciya akan haka Allah zai iya tambayar ka kai na saba kada in dawo in ga wani guri da jirwaye wani guri bai yi ba waya naga ka zake ne wai kai ina ruwanka da ni ne kai ni fa bana son gulma fa wallahi in baka fita daga wurin nan ba in ba kokkwatsa ma wannan abun ba jini ya kwarara a wurin nan kar ka tuban yau kar ka zage an yi din kar ka zage kai abin da zaka yi an yi farfadiya kake yi ba farfadiya bace na riga na sha tsimi in rai na ya baci ne duka mutuwa ake ai wallahi kan ne da daɗi. Salamu alaikum. Kai. Amma ban taɓa ganin marasa mutunci irin ku ba wallahi. da aka yi me Sai da na share falon nan na goge shi, sannan na tafi wanke kicin, amma kallon da kuka mai da shi? Allah sarki wanzami baya son jarfa Allah ya saka wasu haru da alheri ko in ce Allah ya ji kansu ba dan sun mutu ba Amin. sai su share gurin nan so 5 so 6 so 7 hakka shi kaya a nan sun share sai da su ba mutane bane sai ga ka san darajar dan adam ba To ku sani, wallahi duk da su iyayena ne, to ni ba irinsu ba ne, don wallahi a kullum ba zan share falon nan fiye da su ɗaya ba. Na da... ya dole ka hakuri. Dalla malam ku ta shikenan. maganar aikin nan ba na so ana discussing ɗinta a falon nan. Dubin da kuka ɓata falon sai ka ce wasu mahaukata. Kada ku sake yin irin wannan. Kuna jina? Nan manzo ina son ganin ka. wanzami baya son jarfa Nagarta bambar kalma zumunta sai ta kama aminta Kada ka yadda hukuncin da aka yi maka ya zama shine sila wajen faɗa da 'yan uwanka. Raina ne ya ɓaci, na gyara wuri sun ɓata. Dole ne ba za ka ji daɗi ba, amma ka lura da girmanka, kada ya zube a wajen na ƙasa da kai. Batun share falo da ka ce so ɗaya ake yi ba haka ba ne, so 2 ne, kuma kai ma haka za ka yi. Sannan kuma na share tsakar gida kuma na ba wa fulawa ruwa? Idan sun buƙaci yanka kuma ka yayyanke su ba? nagarta komai ka ganshi a tsare yake kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake amai duk inda shi yake koyo ake idanu shi ko gudun duka bako yake nagarta ita ko bata rushe tsarin tarbiyya ba nagarta bata kauce shafin haɗa kan al'umma ba nagarta Me dawo da kai kuma? Baba, ina cikin wani yanayi. To ai kowa ma yana cikin yanayin da ya tsinci kansa. Dalla za ka yi mun sai na fahimci abin da kake nufi. Aikin nan ba zai yiwu ba, sai da abinci a kusa. Kaga ko awa ɗaya ban yi da karyawa ba, amma yunwa nema take ta hana ni shara. Idan na fahimce ka dai yanzu bayan karyawar da kai abinci kake bukata. Wallahi idan ba a taimake ni ba yunwa za ta iya ganin bayana. To bisa ihsani an dawo da kwanon abincinka na rana har zuwa lokacin da hukunci zai sauka a kanka. Tashi, je ka ci gaba da aiki tun ranar ba ta yi zafi ba. Baba, abincin ranar nan fa sai karfe 2 ake gama shi. Kuma wallahi yunwa ta kusa ta ci karfi na wallahi. Kaga tun yanzu yunwa ta ci karfi na don Allah a taimaka min. Ko dan abin kusa da baki ne wanda ina yin sharar ina dan tabawa. Duk da tsarin constitution na gidan Mahadi bai lamunta a ba da tallafi ga wanda aka yanke mishi hukunci ba. Amma tun da ka ce a yi maka don Allah, to zan yi maka abin da zan iya yi maka. Na gode.
Na gode. Nagarta ta fi nagarta an cire zancen gizo kenan, ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro. Sun dafa ma babban yaya. Yawwa, wannan aikin ai ya fi gaban fama. Ban taɓa sanin su ba Haru suna ƙoƙari ba sai yau. Gaskiya ne. Dan ni kaga aikin nan iya ne ko gama shi baka yi ba. Kaga inda ka fita daga hayyacinka kuwa. Wallahi Allah ya yi babban yaya ko idan na tuna wata ɗaya za ka yi kawai sai in ji tausayinka ya kama ni. Wani mahaukaci ne zai tsaya yana wannan wahalar har tsawon wata guda, kuma bayan wannan wahalar ma da nake yi akwai wata a gaba. Ga saƙon baba. Menene, nama ne ko kuma biskit ko kifi? Kuma dai menene in ka buɗe za a gani. Kai? Kuɗi aka baka kaiyo gaban kanka ko kuma a'a shi ne ya ce ka siyo mu? Ta yaya za a yi ne gaban kaina bayan na ga abin da aikin gaban kai ya janyo maka? Baba ne ya bani kuɗi ya ce in siyo maka, in kuma baka yadda baka je ka tambaye shi. Watan duk abin da za a baka da zaɓi sai yadda aka yi da kai kenan. A rasa abin da za a siyo min sai garin kwaki da siga, sai ka ce wani ɗan kurkuku? Babban yaya kenan. Da babu ai gara babu daɗi. Daga zauna da yunwa ai gara kana jika kana ci. Kaga za ka rage zafi. Wannan ba daɗin da ya a wurina wallahi gwanda ba ita. Yanzu in ba so ake a ƙuntata min ba a bani kuɗin mana. Na rantse da Allah gwanda ko kuli-kuli ne in siyo in dinga ci. Wannan a daga baya ne banda abinka wanda aka bashi abu kyauta ina ruwan shi da me ya gutsari nan. Haƙuri za ka yi ka rungumi kaddara. Ni wallahi ban taɓa ganin masifa ba irin ta gidan nan. A haɗa ka da aiki sannan kuma ga baƙar yunwa. A na ganka a kofar gidana ne. Yawwa, assalamu alaikum. Alaikum assalam. Fifa taimako na zai nema gurinka. To wani irin taimako kuma? Yawwa. Akwai wasa ne da na saka kofi. Wasan yayi nisa yanzu aka ana matakin final. Kuma yaron da yake busa wasan ba zai iya busan nan ba. So shine na zo neman taimako a gurinka. Dan Allah ka taimaka ka je ka busa mana wannan wasan. Karfe 2 za a buga wasan nan. To an zo gurin. Dama ina jiran wannan ranar ta zo. Yanzu kun sa kofi ba a neme ni ba. Duk garin nan faɗin ƙaramar hukumar nan da kewaye da sassan ta da jihar nan ni ake kira nake yin huri. Kuma kowa ya san irin hurin da nake yi, amma kuka saka kofi saboda kuna so ku ga nayi baya. Ba ku neme ni ba sai da aka zo wasan ƙarshe. Ba haka bane Fifa. To yanzu me kuke so a yi? Yanzu ni so nake dan Allah ka taimaka ka zo ka busa wasan nan, saboda in ba kai ba wanda zai iya busa wasan nan, ta kici me. To abin da za a yi, ku ban naira 10,000 zan je in hura wasan. Naira 10,000? Sai in je in hura tunda kaga ya zo ƙarshe, tunda ai dama kariya ta kuke nema da ku taɓa. Duk garin nan waye bai san cewa ni nake hura wasanni ba, kuka saka kofi, dama kallon ku nake yi. Ni na san za a zo irin wannan lokacin. Ba za a yi haka ba. Ka yi haƙuri. To amma ka saka kofi baka tuntuɓe ni ba, baka sa ni a ciki ba. To yanzu dai ka san dai kai uba ne a cikin tafiyar nan. Kai ne wanda in dai aka tashi neman taimako irin wannan, kai za mu zo mu taimaka ba. Yanzu dan Allah ka yi haƙuri, za mu baka naira 3,000. 3,000? Naira 5,000 za ku bani. Shikenan, za a baka naira 5,000. Ai ka wuce haka, amma dan Allah yanzu ina zuwa. Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance, waye iya aiki yanzu ga 3,000. Idan aka busa wasan aka tashi zan cika ma. Naira 3,000? A to ai kawai in je kawai in jira kawai in ɗauki zagin da ƙananan yara ma suke mun ya fi sauƙi. Inda nake son gyara kariya ta kuma sai da aka zo wasan ƙarshe. Na gaya maka wannan wasan idan ba kai ba babu wanda zai iya busa mana, kuma na gaya ma kai uba ne a cikin tafiyar nan. Ka taimaka ka karɓi naira 3,000 nan daga baya, in dai ka tashi daga wasan nan kana gamawa za mu ba kuɗinka. 3,000 ka ce? 3,000. Magani? Za ku cika 2,000. Ana tashi daga wasan za mu Za ku cika. Babu wasa a cikin abin nan. Ka taimaka dan Allah ka zo ka busa wannan wasan. To yanzu ku ji.
Da azahar kuka ce ko? karfe 2. To ai za ku same ni a filin. To na gode. Zan fito da kayana mu haɗu a filin. To na gode sosai. Ai manyan baki za su zo ko? Sosai makwa. Na gode. Mun gode fa. Ba mu saka. sai ta kama aminta alkhairi ya fi mugunta. Coach, wannan wani irin sakaci ne haka? Ni da kai muna buƙatar juna. Amma har kai sakaci baka neme ni ba sai ni zan neme ka. FIFA ni fa ban gane me kake cewa ba, wai me ya faru ne? Kana so ka ce min baka san ni zan hura wasan ku final ba da ku da gangare in an jima? Wallahi FIFA ban sani ba. Tunda ka gani ba su kira ni sun gaya min ba. Amma mu nesa ta zo kusa. Tunda Allah ya sa kai za ka ni ba dama lafarinsa bai iya busan ba wallahi. To ai ni ma da na iya busar. Ai raina yana cikin kila wakala. Domin kun san yanda gangare suke da tarin 'yan daba, kasan suna da yawa. To in dai kuna so ku ci, zan ci muku shi da busa, amma ku kawo naira 10,000. To FIFA gaskiya 10,000 ba za ta samu ba, amma ina da 5,000 bari in baka ita. Ka san abinka da kuɗi. Zai sai a lissafa su kada. To tunda kun ba da wannan kafin aje zan ba ku penalty guda ɗaya, satar gida kuwa zan ba ku guda 2. To fa amma ku sani ku yi amfani da damar ku. Idan har ba ku yi amfani da damar ku ba, ka san dai ba ni zan sa takalmi in shiga cikin fili in ce muku ba. To alhamdulillah FIFA, mu kuma insha Allah in dai ka ba mu wannan damar za mu yi kokari mu jefa musu kwallo ko da guda 2 ne. Maganar iyayen yaron can ne za su zo neman auren 'yar kafati. To an jima za su zo dai da azahar. Shi sa na kirawo ka ka zo mu haɗu da ni da kai da makocina Malam Bello. To, yaya na san halin shiriri takka. Allah ya sa shi ma Bellon ka sanar da shi da wuri ba irin wannan abin da kai mun ba. To kai ba cikin mu ɗaya da kai ba. Ko bayan sun zo ne, ai kai na ce ka fito za ka fito. To ai shi Malam Bello tun shekaran jiya na gaya mai. Ya ce kuma ba damuwa. Ok, shikenan ba komai. Insha Allah zan zo anan zan yi sallar azhar ma. Yawwa, ka kyauta. Da Allah ka zo da wuri. Da sun zo su tarar da mu muna jiran su. Nagarta ta fi nagarta an cire zancen gizo kenan ba don Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa barka dai. Ya iyalin. Yawa alhamdulillah. Masha Allah. Dama maganan nan ce dai. Oh. Ba komai, amma a gaskiya ina da wani muhimmin uzuri wanda ya kamata a ce na aiwatar da shi. Amma maganar makwabtaka ta wuce wasa. Baya ga haka ka zo da magana babba, magana aure. Dole na tsaya na saurare ka kuma na ajiye komai a yi naka. To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan magabata. Irin ku ake so a makota na gari. Ba komai. Sha Allah za a yi. Kamar wani lokaci za su zo ke? To dai bayan azahar suka ce, ina ga anan ma za mu yi azahar da su. To ba matsala. Ga sai a lokacin ne insha Ba matsala. Insha Allahu Rabi in sun zo muka yi sallah sai dai a aiwatar da abin da za a yi a gama. Yawwa an gama karka ci komai. Alhamdulillah ya bar zumunci. nagarta sirri ce babu kalaman daga zance waye iya aike zuwa da kai ya fi kwatance tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira a kwance hutun dan jaki yininsa shi ya fi marece nagarta da nagarta abin gani ta fi a koya jinka ɗaurawa tilan sai an masa gayya. Allah man Bello, ka da abin da suke gaya mu. Bai jimawa da fita ba kuma ya ce musun Allah da yanzu nan da zai dawo. Ya haladu zai yi haka. Bayan ya san muna da baki takanas ta Kano za su zo neman auren yarinyar nan sirkanmu ne fa. Idan har yana da wani uzuri ma sai ajiye shi sai bayan sun tafi.
amma barin ƙara kiransa. Dan Allah kira shi duk inda yake ya dawo. Ka gani ko? Sai ne ta kiran sauyi tana yankewa ba ya ɗauka. Amma barin shiga cikin gidan in ji ko da wata namba da za mu same shi inda wata dabara sai a saki. Aminta alkhairi ya fa mugunta. Babban yaya, baka ga ina cikin farin ciki bane yau? Wasan final za mu je bugawa, bukata addu'a nake a wajenka. Da Allah taimaka min da addu'a. Ni babban yaya. Kai, lalle wannan gidan nan da ɗatan nan taimaka daɗi. Ana yi ma magana kai banza da mutane? Ni babban yaya. Man Bello, kaga wannan wai ta nuna waya saci. Kuma yanzu nan iyalin suke gaya min a cikin gida. In dai ka ga ya aje wannan wayar a gida, to ba makawa yana filin ball. Haba labaran, yaro ne shi da zai alkawari da sirkansa sannan kuma ya tafi shashanci. Wannan magana auren ta fi mai mahimmanci da wancan shirman. Kamar baka san shi ba, wannan karamin aiki ne daga cikin lamarinsa. Amma ka san ya za yi? Ka jira ni barin je filin da ake bal din. Na san inda suna nan suna wasan kofi barin je filin bal din. Ka dan yi hakuri dan Allah. Kaga lamarin ku? Na je filin bal din fa. Baya na tambaya. Ba ma a bal yau kwata-kwata a gurin. To yanzu me abin yi? Ni ban san me abin yi ba. Kuma wani abin takaici a hanya ta towa yanzu mutanen sun kira ni a waya. Ga su nan suna hanyar towa. Ko? Ban san me ke damun sa ba wallahi. To ya za a yi? A'a. A gani ko su suke kira na. Alo, assalamu alaikum. Ku jira ni a daidai nan din, barin ƙarasu. Ga nan barin zo, barin ƙarasu. A gani sun zo. Gurin da na kusanta mun suna gurin. Ka ga labaran, ko da haladu, ko ba haladu, duk abin da ya cancanta a yi, za mu tsaya a yi. Sannu da zuwa. An zo lafiya. Lafiya alhamdulillah. Iyali. Alhamdulillah. Kokari. Alhamdulillah. Ya hanya. Masha Allah. Gafarce mu. Mun yi da an yi da mu zamu zo da wuri kuma muka dan samu larura ta hanya. Su da Allah ya mana afuwa bisa ga wannan damuwa din. Ai tunda dai abu ne na uzuri. Ai kuma ga yanayin abubuwa ai wannan ba matsala bane. Ba kuma insha Allah. Ba kuma insha Allah. Ni suna na Man Bello. To masha Allah. Ni makocin mahaifin yarinya ne. Masha Allah. Shi kuma wannan kanin mahaifin Makanin mahaifin. Kana mahaifin ta. Bar mu mu ɗaya tare da shi. Suna na Malam Bukar. Ni makocin wannan bawan Allah ne kuma aminin sa. Na'am. Ni suna na Ado. Kuma an fi sani na da Alhaji Ado. Kuma ƙani ne ga mahaifin wannan yaron Awwal mai son wannan yarinyar taku Fati. Ba komai. Ba tare da ɓata lokaci ba. Ga abin da ya kamu sai mu shiga gadan-gadan. Duk da cewar mahaifinta baya kusa, amma za mu aiwatar da komai. Ai ya kamata a tsaya jira shi. Domin kuwa mahaifin yarinyar nan mun sha shayin waya shi akai-akai. Akan ishin makan maganarsa. Wannan shi yasa muka so mu zo mu gan shi ido-ido. Ma mu da shi mu gana. Na gana inda magana ce ta abin da shafi bincike. Ya san mu san shi albashi kowa sai je bincika. In kwa je bincika sai kuma zo a magana daga baya. Dama abin da yasa muke ga so da yanayin gari kuma kar mu ga mun zaunar da ku. Shi yasa dama na faɗa hakan, amma tun da dai kun haka ma ai ba matsala. Ai magana wai jira mu zo mu jira shi domin mun kashe ne gaba duk ranar gaba mun kashe ne. Mun aje komai. Mun zo ido ya ga ido yau mu ga gemu. Na gode. Mutumin nan fa karfe ya ba mu kunya. Wai sa tana gida. Ni ba ma tsoron wai zai ba mu kunya ba. Yanzu ya keto a gaban mutanen nan da wannan kayan nasa na tamola. Ai shine abun kunya. Ko da yake ka ce ba da su ya fita ba ko? Sun tabbatar min cewa ba da kayan ya fita ba. Dogayen kaya saka a jikinsa da hula. Amma ka san mutumin da hiririta. Amma labaran da mamaki fa ya tafi ya bar wannan muhimmiyar ranar
saboda ya san da zuwan waɗannan bayan Allah. Amma tunda tun zaɓi za su zauna tare da mu, mu je mu zauna. Shikenan, amma dai kan nuna musu a fuska, mu je mu zauna. Dama. Kan nuna musu. Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.